Sultan. Talatar mafara, a talatar mafara. Yawa. Murza gaba murza na, yau ga inuwar hutawa, tafin da fure kyawawa, ga wanda ake nunawa, a gaishe ka tudun dafa, noma da ciro sai haiwa. Yau ga jama'a sun taru, jirgi buɗe cikin wilodawa. Indai maganar kishi ne da himma a furta a cika sai nawa. Kai wata maganar sai gobe, Allah nuna mana ranar zaɓe. Kalbin wasu zai rince tun yanzu suna nan kwaɓe. Gulbi ajiyar Allah ne, kifi gatan ka kwari ko gobe. Har yanzu magauta na tan sun ja fuskar su tana nan kwaɓe. Kura kuma tsayan karnai, yaro bayi sanin yaro, ni nau zakaran jigo ne. Indai abi cancanta ne, ya hayaya da kai ne fitilar nunawa. Shukar ka ta alkairi ce, danga ta tafi ta siro kyawawa. Ƙauye da birane duba sun ce a gaishe ka tudun dafa. Amsa ka rika ko yanzu, ko mun yi na'am tun ɗazu. Kan 'yan wahala ya casu, shirwa ajalin 'yan tsaki, kyarkeci ka hana karnai wasu. Ko da ki tsaya nan randa, ko ta na gudu ga karfasa. Talatin mafara sai murna, ya hayaya da yau sun yi kira ka amsa. Magana ɗaya ce ba wasa, to ba wani mai sa'insa. Mun miƙa wuya mun amsa. Indai maganar kishi ne da jin kai da tausan jama'a kai ne. Babban zakaran gwamna ne, goga taka gaba taka daidai. Ya gagari gasan gasa, jirgi mai jan tarko kai ne. Maiki na gaban tsuntsaye, rini mai kera tsayin kowaye. Guntu gudu ga dogaye, mai dani zuwa jibintin can mayan gaida barazan gaskiya. Munir kamar zaki ne, haidara mai son nasarar gwamna ne. Ciyaman marikin jifiti, Profesa Nasir Anka, giwa ina zan tafi banduka. Sakataren jifiti, na gaida Umar Faru, majin G15 ja tawaga daina. Mai dani ga Abdul Hadi birnin magaji, gaida gwanin nana. Honorable gaida ka, Sunusi Dosar babban zakaran gwamna. Jakadu a cikin G15. Anas ikon Allah, ɗan amana na gusau, ina ƙara yaba mana. Gwamna ya yi magana ka karba, ya ce ba zan kau da faɗin Allah ba. Jakada a cikin G15. Ga Bashir Laila Maru, baska Allah ya taya mana. Zaki a cikin G15. Honorable gaishe ka, Ibrahim Shikafi ja tawaga daina. Jakada a cikin G15. Honorable gaishe ka, Yusuf Sindi
zaki a